a majalisar jajayen kujeru ta Abuja bayan da Fabio ya miƙe ya dora Barau a kujeran jan ragama da zaman sanata Barau Jibrin ya fara da cewa there should be a forum to sit down to look at the areas that are creating disagreements. A takaice dai yana nufin majalisar yanzu ta tsahirta da aiki akan dokar kudirin haraji na ƙasa. Majalisar dattawan ta kafa wani kwamiti da zai zauna da ministan shari'ar ƙasar. Aikinsu shine ganowa da gyara ayoyin da ake gani ya cutar da wani yanki ko jiha a Najeriya. Cikin sunayen 'yan kwamitin da sanata Barau ya karanto har da 'yan ukun arewacin Najeriya, Sani Musan jihar Niger, Abdullahi Yahayan Kebbi da Titus Zam na jihar Benue. Koken 'yan Najeriya ya karbu bukata ta biya akan dokar harajin Tinubun Najeriya. Yanzu kuma ya rage ga manyan arewacin Najeriya da su dage akan an samu gyara akan dokar kafin ta dawo. A ganin ire-ire na kawai bata suna ne da bakin ciki, amma da yake kuna da hankali ku taya ni duba wannan zancen cikin natsuwa. Ta yaya wanda ya kawo bil majalisa ta amince sannan aka kai ma shugaban kasa ya saka hannu aka kafa hukumar kula da arewa maso yammacin Najeriya ya zama makiyin mu. Duk dan arewa maso gabashin Najeriya ya san aikin da hukumar North East Development Commission take yi. Sai gashi mun samu wani sanata namu da ya kawo irin wannan hukumar arewa maso yamma. Banda ayyuka da hukumar za ta rika yi tun daga Kebbi zuwa Jigawa, daga Katsina zuwa jihar Niger, daga Sokoto zuwa jihar Kaduna. Akwai dubban mutane da za su samu aikin yi a hukumar 'yan arewacin Najeriya. Ba kawai jihar Kano inda ya fito ba, arewacin Najeriya gaba daya sanata Barau Jibrin ya kawo marheri, amma wasu ke ziga talakawa irin mu na arewacin Najeriya mu tsane shi. Wai shin tsakanin sanata Barau Jibrin da ya dage sai 'yan kwamitin da suka rubuto wannan dokar sun zo gaban majalisa sun tsaya a gaban TV 'yan Najeriya sun kalle su domin su yi bayani dalla-dalla akan ayoyi na wannan kudiri, da kuma wanda ya dage akan cewa sam 'yan kwamitin ba za su bayyana a gaban 'yan Najeriya su bayani ba. Wa ya kamata a yabawa? Duk masu ilimin haraji sun yarda cewa akwai ayoyin da suke kuskure ne a cikin dokar, akwai kuma ayoyi masu dan karan kyau. To yanzu tsakanin sanata Barau Jibrin da ya ce lallai sai a kai kwamiti domin a tattauna a kai a cire ayoyin da suke kuskure a gyara su domin su amfani 'yan Najeriya, da kuma masu cewa sam gaba ɗaya dokar sai dai a yi watsi da ita ko mai kyau ne ko ma mara kyau. Kowane dan adam na iya kuskure, amma akan batun harajin Tinubu sanata Barau Jibrin na da gaskiya a mahangar ilimi da hankali. Amma me ra'ayinku akan wannan? Mu haɗe a comment section.